Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwa musulmai, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tawa mai albarka Digital Imam Online TV. Wannan tasha tawa mai albarka za ta dinga kawo muku abubuwa da suka shafi rayuwa, addini da tunatarwa. A yanzu haka dai muna tare da bakuncin wani malami wanda zai faɗa mana muhimmancin addu'a a rayuwar musulmi. Addu'a tana da matukar muhimmanci a rayuwa, yayin da ba sai wani kunci ko wani abu ya same ka za ka yi ta ba. A koyaushe ka zamto mai addu'a, saboda ka za mu jirga bakinsa me zai ce mana. Yanzu muna tare da shehin malami, ko za mu san sunan. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da sunana Abubakar Muhammad Baba. Allah saka arama. Abin da muke so ka fahimtar da mu ko ka mana nasiha kai dangane da muhimmancin addu'a a rayuwar musulmi baki daya. To ita addu'a dai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, in kun roƙe ni kuma zan amsa mu. Kama yana cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhila. Kaga ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ba wa qala rabbukum ubuduni ba. Wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni. Amma a ƙarshen aya sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, wa'anda suke kawar da kai sai girman kai daga ibada ta, wato wannan addu'a ita ce ibada. Wannan ya zo sarahatan hadisi, annabi ce inna du'a huwal ibada. Addu'a ita ce wato ibada gaba daya. To duk wanda baya roƙon Allah, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, zai shiga cikin jahannama yana kaskanta. Ce da haka addu'a tana da muhimmanci matuƙa gaya ga rayuwar musulmi, har annabi ce ai addu'a ma ita ce takobin mumini, wato da ita zai yaƙi wato magautansa don ya ci nasara a kansu. Kuma ko da aka zo yaƙin Badar, a lokacin da manzo Allah yake da mutane yan ƙanana, wato yan tsari da ba su kai mutum 500 ba, 300 da wani abu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a lokacin da Allah yake nuna muku su a idan su, izil takaitum fi aynihim kathira wa yuqallikum fi aynihim liqabillahu amran kana maf'ula. Allah ke karanta ku a idan su, yake karanta su a idan ku don dai ai hukunci. A ranar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace ya Allah, wanda kai ne mai gudanar da wato gajimare, kai ne mai saukar da ruwa, Allah kai ne mai rusa rundunoni, Allah ka rusa su kuma ka taimake mu a kansu. Wannan yasa Allah ce istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ika. Kuna neman agajin ubangijinku sai ya amsa muku cewa anni mumiddukum bi alfin minal mala'ika, zan taimake ku in ba ku mala'ika runduna guda, bataliya, wato mutum 1000 na mala'ika. Wannan addu'ar da Allah ya amsa cewa zai ba su 1000, to a Imran sai Allah ya ƙara ya ce ba iya 1000 ba, in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min farihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 minal mala'ika. Ai ba ma 1000 ba, ai in fa za ku yi haƙuri kam in aka gwabza, to bataliya 5 na mala'ika zan ba ku, mala'ika 5000, kuma haka Allah ya yi. To don haka addu'a tana da muhimmanci kwarai da gaske. Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa atahadhu bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u. Yanzu kai ne tahadhu bid-du'a, kai ne wanda kake izgilanci wa addu'a. Mutum zai ce zan maka addu'a, kace ha addu'a kuma yanzu addu'an kake wa izgilanci, inji Shafi'i. Wa tazdarihi, addu'an kake renawa. Wa ma tadri bima sana'a addu'a. Kai baka san abin da addu'a ke ba ko? Ai ita addu'a sihamul laili sa'ibatun, wato kibiya ce da ake harba ta cikin dare. Shi yasa ba haushe ke cewa ba faɗa da malami ba, wai cikin dare ake tsoro. Daka sihamul laili sa'ibatun, kibiya ce ta dare ake harbawa, kuma sai ta samu. Walakin laha amadun, amma tana da iyaka. Walal amadin qiba'u, wannan duration din in ya kare, to fayumsikuha idza ma sha rabbi wa yursiluha idza nafadal qada'u. Daka dai a takeici da an ci ba na jimawa bane. To addu'a na da muhimmanci matuƙa gaya, wato a rayuwar musulmi, wanda inda zamu iya kawo hikayatu da abin zai kayatar, kuma sai dai zai dauki wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya saka alkhairi.
mun gode Allah ya saka alkhairi.